Masu sauraro assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan sabon shiri namu mai suna zauren nishadi. Shirin zauren nishadi shiri ne da zai dinga kawo muku labarai kala-kala a kowane lokaci. Masu sauraro ku danna subscribe, bayan haka ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirin zauren nishadi a kowane lokaci. To, ku saurara ku zo da daɗin labari da nake so in baku a yanzu. Akwai wani gari wanda a garin aka samu wani ruwa, wanda ruwan babu wanda ke iya shigarsa, domin duk wanda ya shiga to adalinsa ya zo, domin dole ya mutu, saboda wannan ruwa akwai aljanu a cikinsa. Bayan haka kuma a garin akwai wata 'yar sarki kyakkyawa mai bala'in kyau, wanda kowa yana burin ya aure ta a rayuwarsa. Ana cikin wannan hali mai dai na soyayyar 'yar sarki da kuma mutuwar duk wanda ya shiga cikin wannan ruwa. Kwatsam sai wani a cikin fadawan sarki ya bawa sarki shawara akan cewa duk wanda yake son 'yar sarki sai ya shiga wannan ruwan ya fito, sannan za a ba shi wannan yarinya. Aka samu aka shela gurin jama'ar gari, al'ummar garin kowa ya sani halin da ake ciki, domin duk wanda yake son 'yar sarki to sai ya shiga cikin wannan ruwa ya fito, sannan za a ba shi ita. Bayan kwana kaɗan lokacin gasa ya yi, al'ummar gari kowa ya taru a bakin ruwa, ana jiran a ga shin waye zai shiga wannan ruwan, domin guri ya ƙayatu, ga makiɗa na yi, ga masu kirari na yi, masu bushe-bushe na yi, guri ya ƙayatu. Ana ta kallon shin wanda jarumin sarauki ne wanda yake son sarauniya zai shiga cikin wannan ruwan domin ya samu sarki ya bashi aurenta. Can jan kaɗan sai aka ga wani bafulatani yana iyo a cikin ruwa. Al'umma daga ganin shi kowa hankalinsa ya koma kansa, ana kallonsa yana iyo daga cikin ruwan har ya zo bakin ruwa ya fito waje ba tare da komai ya same shi ba. Ya fito lafiya, domin ya fito lafiya babu abin da ya same shi, kowa dai yana ta kallonsa. Kowa na faman mamaki yadda aka yi shiga ruwan ya fito babu abin da ya same shi. Shine fadawa suka ɗauke shi suka tafi da shi zuwa gaban sarki, suka kai shi suka zaunar da shi. Sarki yana kallonsa, shi kansa mamaki yake sarki, domin ya shiga ya fito lafiya. Ana cikin wannan hali sai aka ji wani bafulatani ya buɗe baki ya ce, "Yallaɓai don Allah ina da tambaya." Ana jin ya faɗi haka, kowa sai tsaya ya saurara domin ya ji shin menene tambayar wannan bafulatani wanda ya ci gasar samun sarauniya. Budar bakinsa sai ya ce, "Don Allah don annabi ka faɗa min waye turan cikin ruwa, don Allah ina so in sani." A nan ne kowa ya gane cewa wannan ɗan fulani fa ba fashi ya shiga wannan ruwan ba, tura shi aka yi, ba wai da kansa ya shiga ba, an samu wani ne ya tura shi. To masu sauraro, yanzu a ganin ku ya kamata a ce a ɗauki gimbiya a bawa ɗan fulani ko kuma bai kamata ba, domin abin da ake so shiga ruwan shi kuma gashi ya shiga ruwan, to amma fa ba shi ya shiga da kansa ba, tura shi aka yi. To ya kuke gani, ya kamata a ɗauka a bashi aurenta? Yanke hukunci ya rage naku masu sauraro. Ku yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo, ta hakan ne za mu gane cewa shin ɗan fulani ya dace a bashi wannan kyauta ko kuma bai dace ba. To bayan haka masu sauraro, za mu ba ku lambar wayar mu wadda muke WhatsApp da ita. Za ku iya tura mana labari idan kuna da shi ta kan lambar waya kamar haka: 080 62 87 87 65. Insha Allahu
duk wanda ya tura mana labari ko kuma wadda ta tura mana labari, za mu yi ƙoƙari mu karanta labarinka ko kuma za mu yi ƙoƙari mu karanta labarinki in dai har kun tura mana. Idan kuna bibiyar wannan shirin namu, duk wanda ya tura mana labari insha Allah za mu yi ƙoƙari mu karanta shi. Bayan haka masu saurare, ku danna subscribe, bayan haka ku danna ƙararrawar sanarwa. Hakan ne zai ba ku damar samun labaranmu a koda yaushe idan mun ɗaura.